in da ga miki duk inda zani ha yau za mu zo cin abincin rana tare da abokaina. Sai kun zo. Malam Safwan ne. Nan za ka zo. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Yau dai ga mu a gidan amaryinka. Iko. Masha Allah. Kai ne zan daki. Kai kana ce masu mai ta abinci. Mana. Ce kai tun da kai aure ba taɓa zuwa gidanka ba za ka gaya mana haka. Yau dai ga mu. Gara ni na yi auren kai gayi. Ga wanda nake jira na. Aure zami. Kaga na mai gidan ya fi gani. Ta yi son kai. A ya fi mu ci abincin shi. A kai, ai ba zai mu ci abinci ba sai mun ga fuskar amarya, kai ma ka sani ai. Haba mu, abinci ka zo ci ko fuskar ta ka zo gani? Na ruwanka da wani fuskar amarya. To ya za a yi kawai in kama ci abinci ban ga fuskar mata ka. Kai fa kana da matsala wallahi kali. Ya za a yi daga maganin ba tashi mu ga fuskar ta yi fashe da daga. Ku ya guri kwace mun yi. Fatima, mu ga fuskar ki. Mu, a ci abincin nan kawai da Allah. Wallahi ba zan ci ba. Sai na ga fuskar ta. Ka san menene? Ina wannan bari ina da wani call. Tsaya. Dan tsaya. Tsaya. Inda kai wa ka ci abincin nan muni wani. Kai yau ba wanda zai ci abincin nan sai mun ga fuskar ta. Ba zai yiwu ba. Don haka kawai ki ga mu ga fuskar ki. Me kake haka ne mu? Fatima, mu ga fuskar ki.